shaida muku zance in oda. Itaciya wai ba damar oda, ta shaida mun ba za ta ƙara zuwa ba. Ni kuma ban duwa mai ya jawo haka ba, ni burina in je in yi oda. To ashe ni na zamo kayan odar, akwai kulli tsakanin su da 'yan janar. Sun yi ajanda kan kayan da ta karba, sun buƙaci yaran da ba zai kosa ba, wanda za ya dinga yin abin da suke so. Wai a bakacin kuɗin su hakanan suka so, babu ko rabin kuɗin su gun itaciya. Mafitar ta na je gurin su dan yin aiki, ni kuwa kwata-kwata ban ma san da hakan ba. Na san dai zani tana dan yin oda, abokanai na ku suna taimunna, ni kaina ban san cewa da hakan ba. Ni ban san da hakan ba. Na sha wuya, kaliba sha wuya. Jirgi yanzu kamar dai wasa, na bari dangi da 'yan uwa na nisa, suka abokaina na yi mun wasa. Da sauka ta Ahmad ne fara kirana, bidiyo kwal muka yi da shi tun a iyakon. Ashe daga wannan za mu ji ma ba mu haɗu ba, wanda za ya zo ɗauka ta bai zo ba. Dan sai ga wata mota can ta baka, motar baka ce sannan babu mutane. Direba ne ya ce kawai ni zai ɗauka, babu alamar wasa gab a idansa. In maganarsa da ni nuni ke yi mun, yayi mun nuni ma na in shiga mu tafi. Na shiga babu ƙwarin gwiwa a gurina, muna ta tafiya sai naga ya ja birki. Ya tsaya a katon wani gefen rami, ya fito yayi mun nuni ni ma na fito. Ni a lokacin na ga abun mamaki, yaje cikin ramin kawai sai naga kofa ta buɗe, yace in biyo bayansa. Ina shiga sai naga kofar ta kulle, daga nan nayi saranda, na miƙa dukkan lamurana gun Allah. Kalifa, na